قد كفاني علم ربي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Malam Musa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Ustaz Zaharuddin. To masu kallo da saurare Allah ya sake dawowa da mu. To Malam mun dakata a wajen Annabi Nuhu alaihi salam da tana da tsala. To za mu daura kenan daga nan insha Allah. Insha Allah. Na'am. To, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu labari a Alƙur'ani, annabi Adam da 'ya'yan shi da jikokin shi kusan ƙarni 10 suna kan addinin tauhidi kan musulunci. Da zamani tsawo sai kasance malamai da waɗanda suke karantar da al'umma suka rasu. To sai jahilci ya watsa a cikin al'umma. To a cikin waɗanda suke mutanen kirki wanda aka san da su suna karantar da mutane akan addini, akwai waɗansu bayan Allah manya-manya. Waɗannan bayan Allah su yi ƙoƙari wajen yaɗa addini da karantar da mutane watan hanyar Allah ta farkin Ubangiji. Kuma sun kasance masu bautan Allah tabaraka wa ta'ala. So sai suka rasu. Da suka rasu sai shaidan ya zo ta siffa na ɗan adam ya kawo shakka ga jikoki da tattaba kunnen annabi Adam alaihi salam. Cewa waɗannan mutanen da suka rasu saboda sun ga sun yi baƙin ciki da rasuwansu sai ce to don me ba za mu yi mutum musu ba ko mu zana hotunan su don a dinga tunawa da su ana samun nishaɗi da ƙarfin gwiwa wajen yin ibada to a dinga masa addu'a. So ya zo musu da abu mai kyau a zahiri. To su kuma saboda ƙarancin ilimi ba su gane makirci irin na shaidan ba sai suka aishi wannan shawarar tashi. Sai suka yi hotunansu ko mutumansu a wurare na ibadunsu. Da zamani ya tsawo waɗanda suka yi wannan abin da manufa mai kyau suka gushe, 'ya'yan suka zo kaga jahilci ya ƙara kowa hatutu yawwa. Sai suka ce a to ai waɗannan mutanen in kuna son Allah ya amsa addu'o'inku da ibadunku to sai kun miƙa ibadun ga Allah ta hanyar tsani da waɗannan mutane. Subhanallah. Sai kasance shirka tsani. Shi ne tsani. A yi tsani da mutumin kirki domin a roƙi Allah ya amsa wani buƙata. Wannan shi ne abin da ya faru. To wannan dalilin ne Allah ta'ala ya aiko annabi Nuhu ya zo ya wa'azi akan wannan tsanin da suke yi da waɗannan mutanen kirki. Cewa babu buƙata. Cewa in za ka bauta Allah ka bauta Allah kai sai in kai tsaye. Kamar yadda Allah ya gaya mana tarihin annabi Nuhu a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Kusan surori 10 a wurare daban-daban a surori 10 mabambanta Allah ya bamu labarin annabi Nuhu alaihi salam. Allahu Akbar. In ka je suratul A'rafi Allah ya bamu labarin annabi Nuhu da shi da mutanensa da yanda ya je masu inni lakum nasihun amin. Ni mai nasiha ne amintacce gare ku. Suka ce ya irin wa inna lanaraka irin ala safahatin. Subhanallah. Ya Nuhu muna kallon ka akan kana kan wani abu na wawanci. Subhanallah. Wai annabi Nuhu ne suke jifa da kalman wawanci nan. Wa inna lanazunnuka minal kadhibin. Muna ganin kai makaryaci ne. Subhanallah. Kuma an ce kamar yadda malaman tarihi suke bayani suka ce kafin a aiko annabi Nuhu a matsayin annabi sai da ya rayuwa mafi karancin abin da aka ji malamai su ambata shine shekara 50. Sai da ya rayu shekara 50 a cikinsu. Wasu malamai suka ce ya yi shekara 350. Wasu suka ce sun yi shekara 480 a cikinsu kafin aiko shi a matsayin Mai zama ne. Yau kaga bai kamata a ce su jefe shi da wannan kalmomin ba saboda sun zama idan sun san shi. Amma dai subhanallah shedan ya riga ya tasiri a zukatansu suka kidin nasihan da annabi Nuhu ya zo musu da shi na su koma kan tushen yanda annabi Adam ya bar su akan musulunci a koma ma wannan asalin Ba buƙatar buƙatan tsani suka ki da ƙarshe ma har suka kai ci musu wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Subhanallah. A suka ce kada ku bar allolinku, kakku bar wadda, kakku bar suwa'a, kakku bar yagusa, kakku bar yagus da nasara. Har ma a wani waje fa subhanallah
suna cewa in kada la yudillina an alihatina laula an sabarna alaika la haula wala quwwata illa billah. To kaga wannan shine tushen shirka. Allah da ya gaya mana a suratul ankabut mun aiki annabi Nuhu ga mutanen shi fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Yayi wa'azi shekara 950 akan 50,000 shekara 50,000 yana kiransa su zo su bauta wa Allah shi kadai dan sun gagara gane wannan magana karin kuma kikar kuma ba wa san shi bane kawai dai son zuciya ne mala. To da ƙarshe ne Allah ya ma annabi Nuhu wahayi annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'iz bima kana yafalu. Allah ya ce ya Nuhu ba wanda zai sake yin imani a cikin mutanenka iya waɗanda suka yi imani da kai. Malamai suna ce ba su mutum takwas ba. Adadi mafi yawa da aka ambata aka ce mutum 80. To mu ɗauka ma a mafi yawa a ce mutum 80 a shekara 950 shekara 50,000 kana wa'azi ba a samu mutum 100 ba samu mutum 100 da suka yi imani da kai ba. Kuma wahayi ya zo daga Allah cewa ba wanda zai sake yi imani da annabi Nuhu sai wanda ya riga ya yi imani. Allah ya ce kakka damu da abin da suke aikata. Allahu akbar. To Allah mun zo gaba. Masu kallo da saurare sai in Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam wa rahmatullahi.